Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana barkanmu da yau. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na yau. Application ɗinmu na yau application ne wanda zai koya mana yadda mutum zai yi ya goge numban da baya so a cikin wayan shi na Android cikin sauki ba tare da shan wahala ko kuma ɓata lokaci ba. Kasancewa kowanne waya na Android wajen goge nambobi wanda mutum baya so ko kuma nambobi wanda suke ba su da amfani a ciki yana da wahala. To shine sai muka kawo muku wani application wanda ta hanyarsa za ka shiga kai mark all ka goge dukkan namban da baka so. Wannan wani irin application ne, ku biyo mu domin ku gan shi. Abu na farko da za ka yi shine za ka shiga cikin manhajanka na Play Store, shine wannan, sai ka danna haka. Idan ka danna haka zai kawo ka, misali afuwa shi zai kawo ka fuskan shi haka, application ɗinka na Play Store ka danna shi haka zai kawo ka haka. Idan ya nuna maka haka sai ka shiga nan gurin. Idan ka shiga nan gurin sai ka rubuta sunan shi delete, gashi kun gan shi ya fito, sai ka taba haka. Yana taba haka sai ka zaɓi wannan ɗin nan, gashi nan wanda ya taba shi nan. Idan ka zaɓe shi sai ka danna shi. To saboda ni na riga da na ɗauko shi yasa sai ya nuna min kawai buɗe shi zai yi. To kai ma in bayan ka riga ka yi downloading ɗin shi kawai sai ka danna haka. Da zaran ka danna haka sai ka danna open ɗin nan. Kana danna open, to gashi nan duk wasu nambobi naka da kake da shi a cikin nan gasu nan. Duk wanda kake so ka goge sai kai selecting, gashi haka za ka yi ta yi tun namban da baka so a nan gashi nan za ka yi ta danna gashi duk namban da baka so in kai mata haka ka danna. In kuma duka za ka yi selecting gashi nan select all. Idan kuma iya na wanda za ka zaɓa ne bayan ka gama sai ka danna nan gurin. Da zaran ka danna nan gurin ka goge namban da baka so cikin sauki ba tare da ka sha wahala ba. Saɓanin shi da Android wanda take zuwa ba kowa yake gane hanyar da ake bi ana yi goge namba cikin sauki ba, sai an sha wahala. Yawanci kamar haka ne contact ɗinka. To wasu sai ka ji suna tambaya suna cewa dan Allah ta zan goge wannan namba, sai mutum ya rasa ya zai ma ya goge namba, sai ya dinga shan wahala. Mafi yawancin mu yadda muke goge namban shine sai ka ga mutum sai yayi haka,